lokacin da Zaharau ta kama da zazzabi. Yes, wannan sai take ciwon kai. Ciwon ciki. Sai wannan wuyanta ya wannan ya rike. Sai aka tafi aka kai ta asibiti. Lokacin da aka kai Zaharau asibiti, raina ya bace. Ban zata ba za ta iya ba. Ni ma kaina na sare. Zaharau take karage kafofinta sun kanan lage, hannunta sun kakkadar da ni. Daga nan ba ta ji sosai, kwata-kwata ma ba ta ji. Ko magana aka mata ba ta ji. Yadda take gunji, zama ba ta iya yi. Kwance dai kwanciya, kwanciya tana miƙewa, tana juyi kamar za ta faɗo da kan gadon asibiti. Lokacin da muka samu labarin rigakafi, mun ji ana yi kuwa a gari da malamanmu. Mun ji labarin kuma da masu wayewa suna zuwa gida-gida suna zuwa suna gaya mana. Muka ɗauki yaranmu muka kai su rigakafin allura. Na ɗau Zaharau an mata allura. An cike fatin, an mata maka a hannu. Lallai-lallai mutane suke zuwa rigakafi. Domin rigakafi yana da muhimmanci. Ba sai cuta ta samu mutum ba. Ba na fatan ‘ya’yana su samu abin da ya samu Zaharau. Don haka ina faɗa ‘yan gari su je kai yara rigakafi. Kar ba abin da ya samu Zaharau. Su ma ya haife su. Daga nan muke cewa an gode wa Allah. Da Zaharau ciwon nan da Allah ya yi mata. Kowa za a yi an saba samun sa.